ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar gallawa tashar mu ta Dan Bashir ITV. Mai sara bidiyo ko an hoton mawaka. Silar fadawa ta wannan yanayi domin ke ce wacce na sa zuciya yanzu ce zaki yaudare ni rijiya zana je na fada wacce take falda ruwa in kashe kaina domin na rasa yadda zana yi yarinyar da nake so ta yaudare ni. Idan har na kashe kaina to ke ya zaki wanda kike yin soyayya da shi zaki je ki ni kwana riga da na mutu shi ne babu lokacin da na je na fada a rijiya na rasa yadda zani gai cikina ya kunshi ruwa sai ga wata farar mace nan da tufafi a jikinta farare tana zuwa sai ta cire mayafinta sai ta kanannaɗa shi ta miƙa min na turo na riƙe shi ta jawo ni na fito sai yanda zane gashi ta sa liƙaf a fuskarta ban ga fuskarta ba ina so in gani sai ta ce mun bawan Allah me yasa za ka kashe kanka sai na ce mata ai wannan yanayin soyayya ne a matsayina na masoyiya ce masoyiya ta za ta yaudare ni sai na ce na ɗau wannan hukuncin za na kashe kaina a kanta sai ko wannan mata ta dage likafin da ke a fuskarta nan idanuwa na suka yi jagagau domin sun ga farar macen da ba su taɓa gani ba yarinya da nake so a ranar sai da ta fita daga zuciyata ashe ban sani ba wannan matar aljana ce ashe na shiga soyayya da aljana na rasa yadda zanayi nan kwa sai ta bace sai ga zufa ta hau a fuskata nan na tashi na fita a guje wai wanda yake so ya kashe kansa ne har ma yake guduwa wa mutuwa inda mutuwar yake so da ya tsaya ta kashe shi na tashi na fita guja wannan lokaci amma ban yi tsammanin za ta biyo ni ba na ya hanyar gida guja sai ga wannan mata a gabana ta ce bawan Allah dan Allah ka tsaya ina son ka ne magana zamma domin na ga zuciyarka kana sona wannan shine yasa na biyo ka domin nima na riga na fada soyayyar ka mai sarautar mawaka za mu tsaya muku a wannan lokaci insha Allah da mai bukatar nambar wayarmu 090 46 63 89 67